Malam, da kaya naka saka su saboda ina da bukatar kuɗi. Hey, gaskiya ba ma sayan irin wannan kayan. Ba za ka sai kaya na ba? A ba zan siye su ba. Ame, Yawa, mutum na. Ai ka gani ina gane gunnan saboda kenan ke yana da kyau sosai. a to ai godiya muke. Ya bara ta muku. Yawa, an ga ma kafka sannan na da cikin ka. Saboda idan ba nan ne ka kaya ba. Ai ba na jin daɗi ne gida. Kaya garin ne yau akwai rana sosai. Amma kuma uba me yasa kake siyan wannan Wannan kaya? 30. A to ai a mutumi na ai ba yana gani ba. Ai in aka ce mu Ai na san kai da ai Kaga, wannan gaba dai in aka hada 35 ke. me yasa ni na kawo maka kaya ba za ka siya ba kake siyan wani a gaba na? Saboda shi ba kayan sata ba ne. Kai barawo ne. Amma kuma za ka sai kayan munafiki yayi. Wani kayan munafiki na siya wannan shi da Allah ne amma kai kuma jarfa za ka zama. Amma ka san dai an ce da munafiki gwara barawo. Wannan a wajen ka ne haka. A to ni dai kwarar da wannan shi da Allah. Kaga ni fa kama fa rena mun hankali kama da sai ba. Wai ba zai kare ƙara kawo min kayan nan ba. ba za ka sai kaya na ba ka sai na wannan munafikin. Yi. malam kai dan wulakanci ne fa. Mutumi na tun baya ba dama yana min irin haka. Ba za a sai kayan ka ba a. Saboda kai cikakken munafiki ne za ka je ka yi magana cewa wai ni barawo ne. In ba ka zuwa can ka je can ka ɗauko magana ka kai nan ba ka ci riba ba. Ai munafurci da kake gani ta ma sana'a ce. Ba ga shi bai ni na kaya za a siya. Ha? To ai a rayuwar nan idan ka ce ba za ka yi buge-buge ba ka shiga nan lungun ka shiga can wajen ka samu abin da za ka samu ka kawo ka samu kuɗi ba ba ma za ka yi rayuwa ba kenan ba ka shirya ba wato ni barawo ne. Kai